ZINA BASHI CE kashi na 56. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Jacob ya zauna akan kujera tare da limshe ido. Ita ma ta zauna a kujerar da ke fesin ɗinsa. Yanzu me mafita Hafiz? Ba mu da ita, bayan mu ci gaba da haƙuri har Allah ya kawo mana. Yanzu shikenan haka zamu ta zama? Ƙawaye na daga mai babies biyu sai mai uku? Na fi ki shiga tashin hankali akan rashin haihuwar mu. To amma ina ne bamu je ba? A ƙasashen da muka ziyarta, but kina gani babu abin da ya canja. Ni na san lokaci ne. Shiru dai tana dafe goshi. Na yi deciding komawa Nigeria mu ci gaba da aiki da yayana a kamfanin mahaifina. Ni gara ma mu koma din. Nan babu kowa. Ba yaran da zan ji suna wasa in kalla in ji daɗi kullum daga TV sai waya. Kar ki damu sun za mu koma Nigeria. Wayarsa da ke ringin ya kalla, ya kuma kalle ta ya ga shi take kallo. Ina zuwa? Oga ne ya kira ni. Ya furta yana kallanta. Da sauri ya tashi ya bar gurin ya fita. Can farfajiyar estate ɗin da suke. Hello Mufi, ya akai? Bibi na ji ka shiru har yanzu. I'm sorry, mun je asibiti da matata ne. Oh, kuma kake faɗa min? Sarkin kishi gani nan zuwa, amma yau anan za ka kwana. Ni gaskiya na gaji da dai da kake min saboda karatunki. Manta da wannan, kuɗi kawai zan bayar idan lokaci yayi a buga min result. Ni da ina tare da kai, ai bani da haufi. Okay, give me some minute. Okay, don't stay long please. Yana juyo fake ɗinta ta cikin wayarsa. Shi ma yayi mata fake. Yana juyowa kawai ya ganta a bayan shi, ta harɗe hannunta, idanunta cike da hawaye. Baby, bata jira maganarsa ba, kawai ta juya da sauri ta koma. Ya rufa mata baya. Kan kujera ta zauna ta fashe da kuka mai sauti. Ki haƙuri dan Allah, zan maki bayani. Babu abin da zaka faɗa min Hafiz. Kullun dai magana ɗaya ce, in yi haƙuri ko kuma sharrin shaiɗan ne. Zuwan mu nan ba zan iya kirga adadin matan da kwanta da su ba. Ni kaina na sha kama ka, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Hafiz, na gaji wallahi. Dole ka sauwaƙe min. Da wanne zan ji? Wallahi baby, ba zuwa gurin ta zan yi ba. Kawai dai ta dame ni akan sai mun haɗu. Kar ka raina min hankali Hafiz. Da ban san halinka bane sai kai min ƙarya. Amma na san waye kai. Mikewa dai tare da faɗin, oh, dan ma ina lallaɓa ki? Shine kike wannan rakin? To bari ki ji abin da naga dama zan yi. Ki kai ƙarata duk inda kika ga za ki kai. Saki kuma ba zan sake ki ba. Ba zan taɓa koma gidanka ba. Yanda wanda ya bar duniya baya dawowa, to ni ma haka ne tsakanina da gidanka. Ta furta tana harɗe hannayenta, rai a ɓaci. Dan Allah Sadiya, ki saurare ni. Wallahi na yi nadamar duk abubuwan da na aikata miki. Wallahi a yanzu soyayyar gaskiya ce nake yi maki. Idan kana faɗar wannan kalmar haushi kake bani, da kuma tsanarka nake ƙara ji. Tsana kuma? Sadiya, kina nufin kin tsane ni? Ai da ban taɓa ƙaunar ka ba Muhassin. Biyayya ce ta zaunar da ni a gidanka. Ina so ki nutsu, ki ƙara tunani a kai don Allah. Ki yi haƙurin manta baya, mu gina rayuwar mu sabuwa. Sadiya, ki kalli yaran mu fa har sun girma. Yarinya ta dai, kama daina alaƙanta kanka da ita. Kina abu kamar zuga ki ake. Ni na san ki a baya kina da haƙuri, a yanzu kuma ya ƙare, saboda ba zan zuba ido ka ci gaba da ruguza rayuwata ba. Ni ba wannan niyyar bace a raina. Wallahi kyakkyawar niyya ce. A yanzu san ki ne ke tsakanina da Allah. Ni kuma wallahi sai dai ka mutu da wannan son, amma ba zan taɓa son ka ba har abada. Kallanta kawai yake, abin yana bashi mamaki, dan gani yake kamar ba ita ba. Ita kuma kai ta juya, tana tura baki, ranta matukar ɓaci. Shikenan, na san yanzu ranki a ɓace yake, amma zan baki lokaci ki yi tunani a kai, kuma ina so na ga Little kafin na tafi. Ba ruwanka da ita, gudan jini na ce fa, 'yata. Dan me zaki hana ni ganin ta? Dan ni ce uwarta kuma ubanta. Tana gama faɗa ta juya da sauri, ya rike gilanta. Kallon gilanta sannan ta kalle shi da ƙarfi ta fuska. Kada ka kuskura ka sake rike min gelina. Kada ki ce zaki azabtar da ni da wannan sigar. Tsaki kawai ta yi, sannan ta shige cikin gida. Tsayawa ya kasa tafiya, sai ganin Baffa zai shiga gidan. Da sauri ya karasa ya durƙusa har ƙasa ya gaida shi. Ai ban san ka zo ba. Murmushi ya tare da cewa, ai ban ma daɗe da zuwa ba. Sadiya bata fito ba? Shiru ya bai ce komai ba. Wani abu ne ya faru? Dan murmushi yayi.
ya ce ba komai dama ina son ganin Little ne, zan saka ta kawo maka ita yanzu. Baffa ya faɗa tare da shiga gidan. Kina ina ne Sadiya? Shine abin da ya faɗa. Lafiya malam, Inna take zaune ta tambaya. Barni da Sadiya. Ya furta ita kuma lokacin ta fito daga ɗaki. Kin san Mahasin ya zo? Kika bar shi a waje? Na fita Baffa kuma har mun gama magana na dawo. Da uwa ya kai mata tare da faɗin zaki ɗauki yar shi ki kai masa ya gani ko sai na ɓata maki. Jin haka ya saka Inna ta miƙe tare da faɗin me kake nufi da haka? Kana nufin sun ci bilis kenan? Abinda suke so za a yi? Daman naga alama ke hure mata kunne. Ko ma mene za ka faɗa ka faɗa. Amma yau ni kan babu inda za a ji da su. Kallon Sadiya ya ce ɗauke ta ki kai masa ya ganta. Dan ba za a hana shi ganin yarsa ba. Ita kuma Inna ta ce idan har kika fita da Little to sai kin ga fushi na. Hakan ya saka Sadiya shiga rudani ta rasa yanda za ta yi. Idan har baki gyara ba bai kamata ki bata ba. Baffa ya furta yana kallon Inna. In dai akan wancan yaron ne zan iya batawa da kowa dan wannan karan ba zan yarda a zalunci yarinya haka kurum. Tun yaushe aka daina auren dole. Kai kawai ya girgiza sannan ya wuce ta gaban Sadiya ya shiga ɗakin ya kamo hannun Little suka fita. Sadiya na kallo haka iyama. Kuma wallahi kar ya tafi da ita ko ina. Su gaisa a dawo mana da ita. Inna ta furta lokacin har ya kusa kofa. Ya juyo ya ce da ita idan zai tafi da ita ai baki sakin hana ba tunda yarsa ce. To ai ko shari'a ba wannan shekarun ta bashi damar karɓa ba. Ai ba su rabu ba bare ki fara yanko abin da ke cikin shari'a. Shari'ar musulunci ne ba faɗata ba ce. Inna dan Allah ki shiru. Sai lokacin Sadiya ta yi magana tare da zama akan dokin kofa. Haba Sadiya na gaji. Sun ga duk abin da ake so ana musu shi yasa suke tunanin kuɗaɗen su muke kwaɗayi. Wallahi Inna haka ne. Ni kaɗai na san bakar azabar da na sha a gidansu. Don haka babu ta yadda za a yi na koma. Ko da na rana ɗaya. Ato, ai yanzu kina da hankalin da zaki iya kwatar yancinki. Ido ta ɗan limshi tana jin kanta yana wani irin sarawa. Baffa yana kaiwa Mahasin Little ya wuce bai koma gida ba. Durƙusawa yayi gabanta tare da faɗin yanzu kin gane ni? Kai ta girgiza alamar a'a. Ni ne dadin kin tuna? Ta daga kai kawai. Mu shiga mota mai hira. Na kuma baki sweet. Ai kina so ko? Wannan karan da sauri take girgiza kai tana faɗin dadi har cheese zaka bani? Mu je. Ya furta sannan ya buɗe motar ya ɗaura ta akan cinyarsa ya saka musu AC sannan ya jawo ƙofar. Fancy pack da ke baya cike da sweets da nau'in chocolate. Ki sha wadda ke so ya furta sannan ya jawo manyan teddies guda biyu. Kina so? Daddy to naki ne. Ya furta yana murmushi. Tana ci suna hira tana ta masa shirman yarinta. Duk rabin hira akan Jiniyo ne da ita in suna wasa. Kawai ji yayi ya ƙara ƙaunar yarinyar da kuma mahaifiyarta sai dai ya san zai ci bakar wahala kafin ya shawo kan Sadiya. Wayar ta kalla ta ja dogon saki kafin ta ɗaga. Babe, shine abin da ya faɗa lokacin da ta ɗaga. To Mahasin ya dawo kuma na san kana da labari. Tana jiyo dariyarsa ta cikin wayar kafin ya ce babu ruwa na da dawowarsa. Yardarki kawai nake nema. Ni kuma in har kin amince zan saka ya sake ki. To ai gashi a kusa da ni. Sai kai masa bayani. Wani zaki buga? Ai na san ba zaki iya ba. Idan kuma da gaske shine ki bashi mai magana. Oh, haka ce? Ta furta tana miƙewa. Haka na ce. Dan a yanzu babu wanda zan kasa faɗa wa gaskiya. Karasa ta jikin motar ta buɗe. Mahasin ya ɗago manyan idanuwansa ya kalle ta. Gashi sai ka faɗa masa. Shine abin da ta faɗa. Tana miƙa Mahasin wayar. Ya karɓa ya kara a kunne tare da faɗin hello. Jin an kashe ya saka ya kalli wayar sannan ya kalle ta. Ya katse. Okay bani. Ta faɗa tana miƙa hannu. Amma waye? Wanda nake so. Ta furta tana fuskar wayar sannan ta shige gida. Da ida kawai yake binta dan al'amuran nata suna matukar bashi mamaki. Bayan wani lokaci, kallon boka ya ce, "Boka, a taimaka a canja wata hanya domin wannan taki aiki nayi dan ganin na shawo kan yarinyar nan amma abin ya ci tura dan Allah ka taimaka min boka." Ha. Ai aikin ba zai taɓa yiwuwa ba har sai ka yi amfani da ita cikin hayyacinta. Amma za mu iya baka wani zaɓin. Za mu sauƙaƙa maka ne a cikin dole ka ɗauki ɗaya. Wanne ne ɗayan? Na ji ko zan iya. Ai baka da wani zaɓi da ya wuce ɗaukar ɗaya a cikin biyun. To boka faɗa min na biyun in ji.
ina so za ka yi amfani da jikarka ka kuwa kawo mana kaɗan daga fatar jikinta, kuma a cikin gidansu za ka aikata hakan. Za mu haɗa mu yi magani, amma akwai babban sharaɗi a wannan. Idan har ka kuskura aka ganka to tabbas za ka haukace, kuma burinka ba zai cika ba, domin ƙarshe a daji za ka ƙare. Wata zufa ce mai zafi ta karyo masa, ji ya jiƙe sharkaf, don kuwa yana matuƙar ƙaunar yarinyar kamar ransa, kuma sannan a ce ya mata fyaɗe, anya zai iya kuwa? Ka tafi na sallame ka kafin na saka ɗan tsumburumbu ya kai min kai bakin hanya. Jin haka ya saka shi saurin tashi tsaye, sannan ya ɗauki takalmansa a hannu. Tunda ya koma gida yake kuncewa yana saƙawa, ya rasa wanne zai yi a ciki. Tabbas idan ya saki damar shi, ya san rayuwarsa za ta ruguje, domin ko result ɗin da yake amfani da su na bogi ne bokaye suka yi amfani har ya kai matsayin da yake a yanzu. Dan tun fil azal baya da ƙoƙari, duk da yana son ya yi karatu, kuma ko da mami ta bashi kuɗi ya je ya yi karatu, kasuwanci kawai ya fara bugawa. Yana caca, daga nan ya haɗu da manyan mutanen da suka buɗe masa ido, har ya manta da Allah ya shiga neman kuɗi da muƙamai ta kowace hanya. Shaiɗan kuwa ya yi galaba a kan shi, da ya riƙe manyan muƙamai a ƙasashe daban-daban, ya tara kuɗaɗe masu yawan gaske, amma saboda ba ta hanyar Allah aka tara ba, shi yasa baya da wadatar zuci. Gani yake in bai ci gaba da nema ba, haƙonsa ba zai cimma ruwa ba. A yanzu da yake neman kujerar ambasado a ƙasar Morocco, sai kuma abin ya canja salo. Ranar kwana yayi bai yi bacci ba, ya saƙa ya kunce, ya rasa ya zai yi. A ƙarshe kuma shawara ta zo masa kan ya farma yarinyar ta hanyar gusar da hankalinta, dan da ya talauce gara ko me zai faru ya faru. Dan Allah ki fahimce ni. Kallon shi ranta ɓace, ta ajiye cup ɗin da take shan lemu kafin ta ce, Hafiz, dole ne ka sake ni ko ba ka so, domin kuwa na san kana borin kunya ne. Ka manta wulaƙancin da kai min kafin ka fita? I'm sorry, kin ɓata min rai, shi yasa na yi maki haka. Baka da wani abu da za ka kare kanka, Hafiz. Na tsane ka, Hafiz. Na yi da na sanin aurenka. Wallahi ba zan taɓa iya ci gaba da zama da fasikin mutum irin ka ba. Tana gama faɗa ta tashi cikin fushi, a fusace ta fice. Dadi sanda zuwa, Aziza ta furta tare da ajiye ruwa da lemu da ta kawo masa. Ya gida da bebi? Lafiya lau dadi, madalla, ya faɗa yana wurga ido yana tunanin ta yanda Nihal za ta bullo. Shiru ne ya ɗan biyo baya kafin ya ce, na ji gidan shiru. Baya nan, ya fita, ta faɗa tana ɗan sunne kai. Nihal fa? Tana can ɗakin tana bacci. Okay, ya faɗa tare da ɗan yin shiru kafin ya ce, na ji kamar kina son zuwa gida ko? Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, amma ya hana. Ɗan murmushi kafin ya ce, idan ya dawo ki turo min shi. Kai ta gyaɗa, sai kuma daɗi ya ratsa zuciyarta. Yana tafiya ta ɗauki waya ta kira Mahasin. Yaya albishirinka? Yana kishin gida kan sofa ya tashi tare da faɗin, ya aka yi ne? Ina tunanin na kusa zuwa na ganka. Haba, how comes? Wallahi dadi ba daɗewa ya bar gidan nan, shine ya ce mini zai yi magana da Mashkur. Masha Allah, kin ga idan ya masa magana ai dole ya barki, haka ne kam. Ranar har gani ta Mashkur ya daɗe bai dawo ba. Yana zuwa kowa ta sanar da shi saƙon dadinsa, bai ko kula ta ba, ita ma bata nemo dole ya hakan ba, dan ta san bata wuce duka a gurin shi ba, duk ƙanƙantar laifin da ta yi masa. Sai da ya gama komai sannan ya wuce. Mashkur, na kira ka ne domin na baka umarni ka bar yarinyar nan ta tafi gida ta kai ɗan uwanta da ya dawo. Kallon dadi yake cike da mamaki kafin ya ce, amma dadi kai da kanka fa ka ce kar a bar ta, yanzu kuma na ce ka bar ta, domin ko babu aure Aziza yar uwarka ce ta kusa, domin da ni da mahaifiyarta nono ɗaya muka sha, ka kuwa san uwa ɗaya uba ɗaya ai yafi ƙarfin wasa. Kallon dadi kawai yake yi yanda ya haƙiƙance yana ta faɗa, bai ce komai ba har ya gama faɗansa, sannan ya miƙe. Kar kuma ta tafi da Nihal, ta bar mana ita anan. Amma dadi dakata Mashkur, yaushe ka fara yi mini musu ne? So kake yi ta tafi karatunta ya tsaya? Yarinyar take da ƙoƙari, da a ce cikin hutu ne da sai a tafi da ita, amma yanzu kan ba zai yiwu ba. Ka kawo min ita nan ta zauna da mu, ga kakarta da take ƙaunarta, mu ai duk za mu kula da ita. Okay, ya furta rai ɓaci, sannan ya musu sallama ya tafi. Tana kicin tana faman aiki, kawai ta ji ya faɗo kamar wanda aka hankaɗo. Dagowa ta yi, sai dai kafin ta yi magana ya sauke mata yatsu 10 a lokaci ɗaya, wanda har sai ta ga walƙiya.
uban me kika je kika faɗa wa dadi? Hawaye na zuba a idanuwanta take kallon sa. Tambayar ki nake yi ko sai na da keki? Ya furta yana zare belt ɗin wandonsa. Wallahi ba abin da na faɗa masa, ta furta cikin muryar kuka. To asiri kika masa kenan? Kai take girgizawa amma sai kawai saukar belt ɗin ta ji. Tana ihu tana kururuwa amma haka ya ƙara tambayar ta yana dukanta. Ƙarshe dai sai da ya mata lilis har ma ba ta ihun sannan ya rabu da ita. To bari mu dakata a nan mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta idan wani ne son ku na farko ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Kada ku manta da like, comment, tsokaci, gyara ko yabawa. Sannan ku taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode, bye.